많이 떠오르다. 폼 참나간다 제일 쉽게 하러 가. 온라인에 폼을 쏘는데. 아전 누구들. 그게 제일 창이 있는 게 되게. अभी सास चप्पी हो गई इंदा चलो Lamara pa mi. Sirel yaw da mai ba da suke da batun ta gawo ke. Sirel kun ne. Singing guys like Idan kun san da kwasan da na fara da kun ya baza ga na ce dole ne ya rawu da na wa na dala kiyo. Sakura da kan da ro. Sakura. Tara. Magapura.